annabawa, ina annabi Nuhu gani, kai ne shaykhul anbiya, kai ka fara wa'azi duniya, da ka je duniya kai wa'azi, yaya wa'azin yayi? Allah na je na yi wa'azi, na kira mutane na dare da rana, ina mutanen Nuhu ga munan ku zo nan. Nuhu ya zo ya yi wa'azi, Allah ba mu ga Nuhu ba. Ka ji wanda ya zo ya yi shekara 50,000 yana wa'azi, amma mutanen sa ba su gan shi ba. Ba ku ga Nuhu ba? Nuhu da na aike ka baka je ba, yace Allah na tafi na yi wa'azi. To ga mutanen ka ba su gan ka ba, Allah na tafi. Wane ne shaidan ka? Sai ya ce al'umman annabi Muhammad. Ina al'umman annabi? Ba mu duka ba, ba al'umma annabi mu duka ba, ojobun ba su ciki. Al'umma annabi original wasu Allah zai kira. Ina al'umma annabi ga mu, ko da ku yi Nuhu shaida kan ya je yayi wa'azi, Allah mun yi. Mutanen Nuhu su ce Allah ba mu yarda ba, yaya al'umma annabi da su yi mana shaida kan mu riga su wucewa, ba su gan mu ba mu gan su ba, ya da su yi mana shaida. Al'umma annabi mutanen Nuhu ba su yarda da shaidan ku ba. Kuna da dalili? Mu ce Allah muna da dalili. Menene dalilin ku? Mu ce Allah ka aiko muna da annabi Muhammadu da nazo Allah ka ba shi littafi sunan shi Qur'ani. Daga cikin Qur'anin Muhammadu ya karanta mana sura musamman sunanta suratul Nuhu. She mu karanci wannan sura. Me Allah ya ce mana? Inna arsalna Nuhan ila qaumi. Wannan makurin ya isa shaida. Wannan aya mun karanta shi a duniya. Inna arsalna Nuhan ila qaumi. Lalle musu Allah mun aikin mu zuwa ga mutanensa. Allah ya ce ma mutanen annabi Nuhu, mutanen Muhammadu sun kawo dalili, mutanen Nuhu ba ku da dalili, da haka mutanen Nuhu ku shiga wuta. Ina Nuhu da mutanen annabi mu ce gamu. Shi Allah ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'ala an-nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. وكذلك جعلناكم أمة وسطا. هكذا يسا نأجي كوكا دوما الأمة نسكية سبب كويما الأمة شهيدا. إن كوكا كاير شهيدا منظوم الله كما يزوي يمكو شهيدا. إنا منظوم الله زي من شهيدا بعد سورة النساء آية 40. فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا. دبيان القرآن كيف فسر القرآن. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. منذ الله يباكو شهيدا. أول سورة النساء آية 40. فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد. يا نيدا كي نيدا كي ذا مزمو يا حالنا دا حالي كدي كسنشي. إذا مكذو مكتايا فيلي كياما غاني غاكي غا النبي محمد صلى الله عليه وسلم. فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. منذ الله زام دوكو كبا وإن قمتاني الأمة كشهيدا. يومئذ يود الذين كفروا وأسوا الرسول. والله ونرانا وند يكافر تيسابا منذ الله ينا الله كسا يزاجي يشيجي تكين كسا كدا أغنش الحالي ولا يكتمون الله حديثا. في القيامة بامي بوي والله ونمكنا. وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون. za a saka ma kowa, Allah bai cutan kowa. wa wufiyat kullu nafsin ma amilat wa huwa a'lamu bima yaf'alun. Allah zai biya kowa game da aikin da kowa ya aikata, don Allah ya san aikin da kowa ya yi. Yanzu jama'a an gama da kowa, za a ka samu kashi biyu, waɗansu da su aljanna, waɗansu da su wuta. Ranar kuka, ranar nadama, ranar da mutum kake nan za ka aljanna, ga matanka za ta cikin wuta, kuna sallaman juna, babaye ya ƙare, ba ku ƙara ganin juna, ya ƙare kenan. Wa in ma ga matanka da ta aljanna, kana cikin yan wuta tana maka sallama, ya ƙare. In ji Allah ce wa yau mata komu sa'ati yau ma'izin, wa yau mata komu sa'ati yau
يومئذ يتفرقون Allah ce wai idan alkiyama ya kai wannan rana ya tafarrakun, wai mun rabu kashi biyu da araba mu. Duniya ma haka nan ne, biyu ne, ga shakkiyai ga 'yan dadin kai, ga 'yan al'ada ga 'yan bid'a, kowa kashi biyu Allah dai ka samu. Wa yawma taqumu sa'atu yawma idin yatafarraqun, wallahi in kiyama ya mun kasu kashi biyu, akwai masu dadin kai, akwai waɗanda ba su da dadin kai. Ga waɗansu nan 'yan aljanna an gama court, ga waɗanda da a lodin su a kai su wuta, waɗanda kuma za a lodin su a kai su aljanna. Allah ka sa muna cikin waɗanda da a kai su aljanna. Ta aka Allah ce wa yawma taqumu sa'atu yawma idin yatafarraqun, waɗannan ranan za a rabu kashi biyu. Me Allah ce wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara. Yanzu da a zo a kwashi waɗanda suka saba Allah, ka cikin suratu ayan da muke karantawa, suratu zumar kenan. Wasiqal ladina kafaru ila jahannama, wai za a tattaro waɗanda suka kafirta zuwa wutan jahannama zumura, kungiya. Ina 'yan bori gamu, ina magajiyan bori zumura, ina 'yan wi, ina shugaban 'yan wi zumura, ina barayi, ina shugaban barayi zumura, ina anti, ina masu rawan anti zumura, ina mai sata moba waye gwada maka zumura, ina masu koke da mai shan koke zumura, ina masu sakawa da 'yan kwamfutan sakawa zumura. Haka Allah zai rinka lodin ana wucewa, ba ni na ce ba. Wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumura, kungiya Allah ce, jama'a, barayi, 'yan shanwi, 'yan koke, 'yan rataye laya da guru, 'yan ajarfa, 'yan kambu, 'yan binne kwado da raya, waɗanda suka yi ma kwado suka ɗaura mata jigida, da bera da an kai mata baba zumura, duka za a wuce wuta. Kana ta man kiyama sarkin zango zai hukunci wurin, balle ka ce kakana ne kalabe, ƙarya ne. Allah ke da kiyama kuma shi zai hukunci. Ta haka Allah ce zan tattara wayanda suka saba ma Allah a jefa su wuta zumura. Mu ta karkare mai aya. Hatta idza ja'uha futihat abwabuha. Gatin jahannama ana rufewa ne ba a budewa. Gatin jahannama kullum rufe yake ba a budewa. Hatta idza ja'uha, shay an kai bakin kofar shay a bude. Yanzu an kawo su an daure su da ankwa, mala'iku na marin su ana duka, gurub za a wuce da su da an kai bakin kofa sai a bude. Hatta idza ma futihat abwabuha, yanzu a bude bakin kofa ba su shiga tukunna. Ji abinda mala'iku da su ce musu. Wa qala lahum khazanatuha alam yatikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yunzirunkum liqa'a yawmikum hadha. قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. حتى إذا ما جئت صدوا شأتم كوني باكو بني ألم يأتيكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا. قالوا بلى كي ina kuka fito ne ku? Mun da mutanen Ankara, wani unguwa? To ban faɗin sunan unguwa, Allah kiyaye. Ina kuka fito Ankara, wani unguwa? Mun da mutanen Ankara dai. Alam ya atikum rusulun minkum, masu wa'azi ba su zo muku bane? In uwayenku ɗiyanku jikokinku ba su zo ba? yatluna alaikum ayati rabbikum, suna karanta muku ayoyin yatluna alaikum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hada. Ba a karanta muku ayan Qur'ani ba a ba ku wani kamar akwai kotu na ba. Qalu bala, wallahi Allah an zo. Su malam Bashiru sun zo da su malam Hassan, wallahi tallahi sun zo sun muna wa'azi sabon zango, an karanta mana alqur'ani, wallahi Allah sun gaya muna. To yaya an kai kuka shigo wuta? Me na su ce? Walakin haqqat kalimatul azab ala al-kafirin. Qila adkhulu